in san samu ne zan so ki gaya mana yadda zaman su ya kasance da matansa guda ukun nan da suka kasance tare da shi har zuwa lokacin da suka rasu, musamman yadda aka yi musu kisan killa, kuma kisan mai tafiya da salo iri daya. Allah bai dan Allah ku ya haƙuri, ni aiwu ma zan koma, wallahi na haƙura da aiki. To yaya aka mai gadi ya ce a wajen ki ya samu labarin mutuwa? Wannan ne ya zama sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Ke kuwa da Allah me yasa kika aikata wannan kisa? Masu iya magana na cewa an ƙi cin biri an ci dila, haka zalika dukkan abin da hannun hagu ya ɗauko tabbas hannun dama ne yake ƙoƙarin sanar da shi. Menene amfanin baɗi bare? Lissafi na irin na agwagwa, tafiyar kasaita da kuma loko-loko. Tabbas idan aka bi diddigi da kuma sirri ana iya gane menene asalin faruwar hakan. Laifi ne ƙarraga shi amma kuma an kasa bayyane menene yake faruwa. Kaddararsa ce haka, duk matar da ya aura kaddara takan fada mata, sai dai kash a inda gizo yake sakar menene dalilin faruwar hakar. Jinin mahaifiyata An ce ita ce matar Alhaji ta farko da aka fara kashewa a cikin gidan nan. Ya akai kika ci gaba da aiki a cikin gidan bayan ita ce ta kawo ki? Wallahi tallahi yalla bai babu abin da na sani a cikin wannan al'amari, iyakaci na da gidan na aikace kawai. Na buƙaci hakan ne domin gudanar da bincike na ƙarshe, wanda kuma daga shi ne yake sa da insha Allah za a kawo ƙarshen wannan matsala. Kana nufin duk matan da Alhaji ya aura kana tare da shi? A'a, wace magana kake gaya mana? A'a, Ina gidan nan lokacin su yayi. Sai dai wannan al'amarin akwai rikitarwa a ciki sosai. jinin mahaifiyata an bi diddigi da kuma kwakwafo domin a gano shin menene usulin wannan daukar rai da yake faruwa a cikin wannan gida, sai dai kash ba a gano ba. Jinin mahaifiyata kamfanin Jan Zaki Film Production tare da MMCD Global Investment suka dauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Jinin mahaifiyata. Daukar nauyin shirin Abdullahi Koki, mashirin shirin Mubarak Yahaya Koki, labari da kuma tsarawa Masaud MMCD, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Tili. Farida Amina ta rasu. A ranar da aka yi kisan nan na ƙarshe, ka kwana a cikin gidan nan? Yanzu na ji daɗi tun da an zo zube ban ƙwarya. Shi ma irin tashi kaddara ce, don Allah abba ka kai sa a yi sakin nan. Sai a warware dukkan matsalolin da suke faruwa dan Allah dan annabi mana. Da kai kasuwa a lungu inda Allah ya sa kuɗin suna da yawa, gara ka je kasuwa inda Allah ya sa musu albarka, wallahi za ka yi mamaki. Ni ba zan yadda ya jaza maki talauci, hatta jikokina talaucin da yake damunsa ya shigo ya same su, jikokina ba zai yi ba. Jinin mahaifiyata bin diddigin da kwakwafin shin lissafi ne na gambul, bin diddigin da kwakwafin lissafi ne na dara, bin diddigi da kwakwafin lissafi ne na yatsan yan hannu. Jinin mahaifiyata ba da umarni Masaud Umar MMCD, mai tarere biro shi kadai ya san kudin rufinsa. Jinin mahaifiyata.
gidan daushe. Kina ji na? Kin san me dalilin da ya sa ni na ja ki nan wajen? Saboda wai na ce ki daina wasa da karami ki. Ga za ki min ido. Saboda nan wajen da kike gani shine waje wanda babu wanda zai gama da Allah sai ni sai ke. Saboda na ga tunda kika zo garin nan me ga dan uwanki wakilin mai gari ne. Kina ji na ai. Wakilin mai gari ne dan uwanki kuma tsawon giya ba mu irin wacce ba sha ba a fada. Wallahi baby. To kin ga kuwa dole in kaki inda ba kowa babu ko ba wanda yake wuce wata wajen. Ba yanzu ba wani abu zamu ba. Ba wata sanya zamu ba mu bata lokacin mu wahalar da kanmu. Kin ga wata iduhuwa ga ta can. Kin ga ai. Iduhuwa ga ta can. To nan zamu je ni da ke Allah da akwai wasu misalai da zan miki. A gidan daushe ake tsona tsiya ake ta faman lugude na shin mutunci a gidan daushe. Haka ne. To amma yanzu nan zamu dafa duhuwa cikin nan da can. Ni gaskiya tsoro nake. A ki bar jin tsoro. Kai ni fa a karkarar nan babu wanda bai san da ba. Bai san kuma yaya nake ba yadda nake misalai ko ba. Ina misalin lika da yawa a nan gari. Karki da mu je yanzu Allah da babu da. Allah kuwa tsoro nake. Karki da ni ya tsaya. Za ki iya tahiya. Ni ma bi ki garin. Za ki iya tahiya baby. Mu je karki da mu. A gaskiya ban ya tsaya. Baby, kin san me nake so da ke? Wai ba kya so na dama? Dama ba kya kauna ta? Allah yana kauna. Dama yau dara ta kike? Gidan daushe. Daushe. Haskenki ne yake burge ni. Haskenki ne yake burge ni yake ɗaɗan da ƙasa. Kin fahimce ni ai. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Na ji ya gida. Alhamdulillah. Madalla. To gurin ka da zo. Ka shiri da kawo sa lafiya. Ka san komai babba da babba. Ya fi jadi. Gaskiya ne. To ka shiri na kawo ɗanka. Ikiyayi yata. Yarin ya ba ta da ikon maka zuwa makaranta ya tare ta. Ce fa ne ita ne. Ko da yaushe dai shikenan ya kula ta zai dingai. Ya hana ta komai. Dokana su take yi. Dokana. Wallahi. In ji ga yaro ina wani ina tuko yaro ko abu ne to akwai abin da yake masa. Saboda ba dai rashin ku dai tarbiyya ne irin ba ku tarbiyya ko ƴaƴan ku tarbiyya shi kenan. Yanin da take saliha shi ba salihi bane. Kakan ku liman ne. Kakan mu na sha uku liman ne ba. Kai ka sani sai dai ga wani. To yanzu abin da nake so da kai. To ka ja masa kunne. Na kin ja masa kunnen. Kai baka ja ku kunne wai ni zaka je ku ja na kunne. Zuwa makarantar da take shine za a ja mata kunne. Zuwa makarantar kenan zuwa makarantar ai rubuta. Ai rubuta makarantar yaushe. Wata nawa bata in ma ce muku take makarantar take zuwa ƙarya take yi. Ai rube. Wannan abin ya ka ai rube ba inda ake zuwa ƙarya take yi. Iska ce kurin da. Ya ta kai to ga kwana nawa aka rufe karatu. Ba a zuwa aiki. Ba a zuwa karatu. Sai ta mu ƙarya kawai ta tafi shaninta. To da ka gaya ma in baka ja masa kunne ba wallahi za ku ji kira a gaba aina wurin yan sanda Abuja ko anan nan a to shike in dai nan ne kaga da mu wato kenan baka tsoron hukuma kenan ko ni ban ce maka ma na tsoron hukuma ba amma dai in dai nan ne inda duk zaka je ka wallahi in baka ja danka kunne ba wallahi zan je gaba to ka je mana zan je gaba mu ma ga mun zan biyo ka to shikenan so kaje mi bayan mu so kaje ba to shikenan zaka ji kira so wannan wuri mutum da a gidan giya na tona maka asiri ba kwalba ake ajiye maka ba tiyo ake sa maka a cikin tankin sai ka koshi ka zo kana zazzage mutane gidan daushe gidan daushe gidan daushe da mutunci na da kima ta a garin nan alhamdulillah ala zalika ya akhi ko da ke bai kamata in kira ka da akhi ba domin baka zama akhi na ukhuwa islama ba
kai ka san ma me kace kawai in zaka faɗa abin da ya ka gaya mu yanzu ainihin wato daushe da ainihin wato kimata da mutunci na a garin nan ka nemi ka ainihin zubar min da kima ka rasa gun wacce za ka ainihin kusanta ka kulla alaƙa sai yar uwata ta jini da ba za fa'alta zalika. Plaza wace plaza? Wato ainihin baka ainihin baddala kalami na ainihin arabiya da na kai ka ga dalla ni Bahaushe ne kai mun Hausa ka dinga min wani magana wata plaza wace ce plaza wace ce kai ni in za ka gaya min abin da ya kaga gayan abin da ya wato ainihin na fahimci kai baka ainihin gaji ainihin mutunci da da'a da tarbiyya ba ko da irin iya shege da ainihin wato lalata da kake aikawa a wannan gari tana ishewa ainihin kunnuwan mu to sai aka mai saboda ainihin shi mahaifin naka mutumin banza ne da ka tarbiyya har ka ƙara zagi kakka zagi ubana in dai ka zagi ubana wallahi billahi in na zage shi me za ka ainihin wallahi sama ban da kai sama ban da kai in buga ka da ƙasa ba abin da kana nufin za ka daga ni min al-ard ila sama'i san oli billahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya kace ta baka isa ka ci min mutunci in zo kuma ina neman hakki na kare yar uwata ni ka ci min mutunci yar uwata ka me isa baka mata tarbiyyar da za ta zauna a gida ba ka ta bi ni shikenan bari in gaya maka magana ta ƙarshe daga yau sai yau kar in sake ganin inuwarka ainihin baiti in ba zan zo inuwarka ba ita ta gidan naka inuwar ta ba ta biyo ni to billahi alladhi la ilaha illa huwa in na ƙara ganin ka da ita zan ɗan mummunan mataki akan ka ɗauka kuma babu yadda za a yi gidanmu gidan ahalin sunna mu haɗa irinmu da ɗan gidan ahalin lalata kai da ba'a amma kam ba ni mamaki wallahi to ka gaya min waye wanda ba ɗan ahalin sunna ba ka gaya min ɗan ahalin kwalta kai dai ɗan ahalin iya shege ne domin baka gaji tarbiyya ba ni ka furta min ni kake ainihin furta wa kalamul qabihi ni ka furta min zan yi maganin ka sai ainihin shi mahaifin naka da yake ainihin wato daure maka gindi zan ainihin je in same shi ni ne daidai kai baba shi ne daidai ni zan same shi mutumin banza mutumin wofi ni ba mutumin banza bane ba wannan na gaba ma to shakkiyin kawai na je ka na ce ka je wallahi ban da kar in dau hakki rai da na make ka a gurin nan mutumin banza mutumin wofi to ba sai ka make a hakan zaka make ni kana tafiya sai ka ce wanda es ta kama wai ni za ka maki ni kai dinwa ka make ni kana tafiya karmashe gidan daushe dan iska sai ka ce me zai gidan daushe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka kashe shi kake nufi ko me wannan matan azzaluma ce munafika mayaudar Allah da damuwar ki ai damuwa ta ce kuma insha Allah zan yi kokari in taimaka miki kai ba wani hakuri fa da za shine wannan shine karkar da ku kaba shi ku dinga shi daurin zato fim ne da ya kulle igiyoyin zato da suke ta yawo a tsakanin al'umma shin yaya abin zai kasance yana zargin matarsa ita ma tana zargin sa duka a cikin daurin zato kai kana nan an raba ka da mahaifiyarka ita tana can tana wahalar rayuwa kai kuma kana nan kana jin daɗin ka da iyalanka ke mutuniyar banza ce ban sani ba da ke za a rinka ha'inta ta a cikin gidana wallahi yau da ke da ita sai ne magani shine daidai idan muka basu anan kes bai kare muka sani ko ƙara mutuwa ma zai iya ƙara mutuwa wannan ma yanzu ma zan ko bai da rai kaga ka zo mu sallame fitara kai ka daka dole cewa dai neman alin yanzu ya yaye ne amma dai lafiya ko me faru daurin zato labari ne da ke nuna illar munanta zato ga abokan rayuwa shin yaya zaton ya kasance ya tabbata ko kuma an ci gaba da zama a cikin daurin zato ya kunshi fitattun jarumai kamar su Mas'ud Umar MCD Bilkisu Sau da Hawaye Hamisu Sogiji Abdul S Lele Queen Hina Hajiya Zulai da dai sauransu duk a cikin shirin daurin zato tsara labari Mas'ud Umar MMCD ɗaukar hoto Hassan A. Viva sauti Hussaini Ahmad ɗaukar nauyi Abdul S. Lele ba da umarnin shirin Mas'ud Umar MMCD a to ni ai na iya tafiya ko ni ce kawar matar Aliyu ta ga ƙanin nawa duka kika ce suna gidanku ka kashe shi ne wai ko me dan uwana ne ya za a yin kashe shi
Ɗaurin zato. Abin da nake so da ke baby, kin gani duk karkarar nan babu matar da nake kauna nake so take burge ni nake burge ta a raina nake jin babu kamar ta kamar ki. Kina ji na ai to kin ga duk wata magana ki bari in Allah ya dani da ke mutu ka raba. Wata unguwa zaki dan raka nan da yan mintuna kaɗan za mu dawon Allah yadda. Kin gane ai ba daɗewa za mu yi ba. Gaskiya ni ina tsoro. Sabida duk garin nan ba wanda bai san ka ba. Da wani ma zai zo ya gani yanzu da ni da kai dan gidanmu guduwa zan yi na barka. A'a baby. Masu sa ido ne duk wannan magana da zaki ji ana faɗa masu sa ido ne. Ni an mutum ya min dole umar. Allah idan kai min sai ne maka. To ai san ni ma wata ran in na taba ka ko zaka mun. Haba baby, haba sweetie na ya za a miki. Ai babu yadda za a yi miki duk wanda sai ga ya taba ni. To zan taba shi. Ke ko kin taba ni ne? Ban taba ni ba. Kin dai ba wanda bai san ka sai ba. Kin ga bari ki gani. Haba Allah na tuba kuma ke ni yadda nake kaunar ki. Kun gwanar rike. Jaka ɗaya ce. Kin ji ko? Yawwa tara. Baby. To ki zo mu je Allah ya nan da minti 15 na za mu dawo. Yanzu nan za mu je yanzu za mu dawo. Allah ya da. Shikenan na amince. Ke san Allah ke abun ya ban ma'ana ba. Ai ya ban ma'ana sosai. Ke Rami me ya haɗa ki da wannan tirin yaron mara mutuncin farare? Raka shi ya ce. Me yasa ki da raka shi? Kin san fitsararsa a garin nan. Kin san fasikin yaro ne, fajiri. A kafa ka ƙara ce min fasiki. Kar ka ƙara ce min fajiri. Ni ba fajiri bane. Kar ka ƙara ce min fasiki ko fajiri. Kai dan kufalar ubanka duk wata shegantaka ka take a garin nan na fi ka. To ni a ga min shegantaka dan iska ne ni fa baba. Allah ba kwanka ne ni a garin nan ne ba uban da bai san da ba duk garin nan. Ni a ga min wani rashin kunya ko rashin mutunci ni ubanka dai ya san ka amma mu baka san rashin mutuncin irin nawa ba. Kuma zan nuna ma cewa in kai shedan ne ni na fi shedan. Ya subhanallah. Lami tambaye ki nake yi. Me ya hada ki da wannan tattirin fitsararren watsatsan la'antaccen mutsiyacin dan iskan tantiri? Me ya hada ke shi? Wato don irin tarbiyyar da nake koya miki, da irin da'a da nake koya miki, na saki makarantar Islamiyya, na saki makarantar allo, na saki makarantar boko, kuma ina tarbiyyar da ke ba rashin ci ba rashin sha ba. Ko me ina yi miki shi kamar yadda kowa ke wa yarsa. Amma sai da kika je kika dauko min wannan jangwam din. Kika dauko min wannan abun takeicin. Za ki fada min ko ba za ki fada min ba? Wane ne miki wannan shegen abun? Za ki ga ko ba za ki ga gudan ubanki? Yanzu nan da gargada ki da wannan dutsen ki ga mu. Wallahi sau ɗaya ne. Sau ɗaya ne. Wannan tsinan Allah wajen wannan yaro yanzu wannan yaro baka yi min wannan takeici amma ba laifin kowa ba ne laifin uwarki ne saboda abun duniya shi ta sa a gaba zai yi abu da na tsara sai ta rushe shi ne ya zama ta baki ta haɗa shi saboda abun kwaɗayin duniya ta karɓa a hannunsa ta tura ki wajensa to tsakaniya da shi ita da shi Allah ya isa
Allah ta kai shi ne wake. Gare wallahi ma in kashe ki iyayena da kakannina asali na ban taɓa samun irin wannan matsalar ba in ba a kanki ba. In ba a kanki ba. Sai kuma da yake ke yar banza ce da aka ce da ke bi shi sai kika bi shi. Kuma kika ba shi haɗin kai. Kin ganyo ma abin kunya. In wuce a layi. Sako in na wuce ana nuna na cewa ga uban lami nan. Mai kwaɗayi nan ko uwarki ce ta zamu wannan kwaɗayin. Ga yan ta gudu ta bar garin ta ban da takaici. Ita tana can ban san ma inda take ba. Layi. Ana cewa ai ga baban lami nan. Mu kwaɗaici ga yan nan ya ba da ita haya. Gidan daushe. Baki ne kamar yari. Mama. Kai, tuwa na cikin ɗakin nan. Tuwa na cikin ɗakin. Dole ne. Da wacce kike ne? Wacce kike ne? Idan ya shiga cikin ko? Ya haka? Na ku biyu. Ba komai baba. Dama ta'ara wannan. Me? Ta'ara ce ne. Kuma a can baya wajen sai kuma ya kaya a cikin daki. Tilawa. Kai dan. Ba za ku waje ba? Kai? Ya haƙuri. Kai? Na. Dan mama. Na. Kai. Wannan kan ba. Ni ba sai da zan yi da kai ba wallahi da illa ku. Har abu da duniya a ce ba ka da aiki sai tilawa. Tilawa kuma ta aiki. Ta'ara ce baba. Wai ta kake ta'ara. Allah ya ji mutuncinka. Me aljihunka? Me aljihunka? A hana ce. A shana? Wallahi. A shana? Haka? A'a. Wannan ba shana ba ce. Wannan abun ya wuce a shana. Akwai abun da fuka. Allah shi ka biya mu. A'a baba. Zan nan ne koko ya bare a jiki na je. A sake hannunka. Sake hannunka. Sake hannunka. Sake hannunka. Dan mara mutum. Hannunka. Baba! Kai na fara ciwo. Guduma wannan sama kamar wallahi tallahi. Bari na ku guduma ubanka zaka ci. A gidan daushe ake tsona tsiya ake ta faman lugude na shin mutunci a gidan daushe. Gidan daushe. Duk mutumin da ya dauko amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar to ya dauko kwaitar tsinana. Ya dauko garwashin mutane a hannunsa. Dan haka sai ya ji. Kai wai su mutanen garin nan an yi noma an samu amfani amma kowa ya kai nomansa gida ya daddare. Idan ba su kawo ba ɗaya bayan ɗaya zan tura ka kowa sai ka bishi ya kawo dole. Kai malam yawo na fi ka sanin kan tsiya. Ni fa kan duniya ne dan gaya maka na san yau na san gobe na san jibi duk wata shegantaka da kake ji da ita na fi ka sanin ta. Ya fi tsoro. Ka duba kuɗin da kake tafiya fingi da kai babu abin da ka tsina ai farau ai garin banza ne a farau wofi yake tafiya dan haka duk wannan bala'in da kake wallahi za ta kwaɓe maka za ta yi a inda ba za ka gane ba wallahi zan ɗauki mummunan mataki akan wannan abu. Idan ka san bindiga za ta baka ko kuma ka bunda maka ta kama ka. Malaman da suka ce irin karatun da suke koyawa ke yanzu ke da muke ganin ke mana wannan ta Allah ke ke wani ne ni ga na ji labarin an ce sabon malami ya zo gidan ku shine nake son in wanda ya iya karatu sa Allah sai wannan gona shi muka gani tare da waccan yani shirinsa a tare da ita gab yake haike mata ita wannan ai ba wani sabon abu bane a cikin garin nan ranka dade lantara ba haka muka da ita ba waziri
ba ka maka ba na fita a guje haka ya kai da ayan mu nawa sai al'adar ku tace kuma ku samu mace ku yi lalata da ita haka kawai ku yi mata fadi malam ka zo kan zuciya tun iyaye da kakanni fa haka ake yi musannan a ce ni ba zan yi ba babu ruwan ku kawai ku tsare ni kun da hankalin zan aika yanzu a je a zo min da shi na wallahi tallahi a hirsun ku ai shi ne ce mana daki menene mugun tsakar gida Yo me kwanciya tsaka daki kwanciya tsaka daki ba kwaja